Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Yusuf Ogudu wanda aka fi sani da Lilko aka Kullezi aka MOS da Donno. Barkanku masu kallon shirinmu na Gamu ga TiTi na Bade TV. Yau mun fito muku da tambaya yaushe Najeriya ta samu incin kanta wato independence. So ku biyo mu domin ganin wa zai ba mu amsa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yawa me suna malam? Malam sunana Malam Abdulkadir. Ina son dan ma wasu tambayoyi ne a nan gurin. To na'am ina sauraro mai gida. Yaushe Najeriya ta samu incin kanta? A Najeriya ta samu incin kanta shekara 50 da 1950. Ke mun gode muna gode. Amin wa alaikum salam. Me suna malam? Suna Amolu Dodo. Malam Walu ina son ma wani tambaya. To Allah sana sani. Yaushe Najeriya ta samu independence? Yau shekara 29. 29 wannan shekara? To gaskiya ban sani ba. Hamu malam Walu. Shekarar nake so ka wada mu. 1960. 1960 a wani wata? Gaskiya ba rike watan ba. Ka rike watan ba? To malam Walu muna godiya. Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. Me suna malam? Sunana Muhammad. Muna son mu dan ma wasu tambayoyi ne. To ba komai ina saurari. Yaushe Najeriya ta samu yancin kanta? Najeriya ta samu yancin kanta 78. 78? Ka tabbata? Na tabbatar. Na tabbatar. Mun gode. Yawwa shi kenan. Wa alaikum assalam. Me suna malam? Rabilu. Rabilu muna son ma wani tambaya. Allah sana sani. Yaushe Najeriya ta samu yancin kanta? Wallahi ban sani ba. Baka sani ba kai da kasar ka? Wallahi ban sani ba. Hawa malam Rabilu. Ban sani wallahi. To malam Rabilu muna godiya. Assalamu alaikum. Aminu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Me suna malam? Sunana Aji Suleiman Aji. To malam Aji muna son mu dan ma wasu tambayoyi ne. Tambaya game da me? Me yaushe Najeriya ta samu incin kanta? Najeriya ta samu incin kanta 1 December. 1 December? Ka tabbata? Haka. Mun gode malam Aji. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Me suna malam? Sunana Adam Liman. Adam Imam ina son ma wani tambaya ne. To ina Yaushe Najeriya ta samu incin kanta? samun yancin kan Najeriya? 1964 ne. 1964? Ka tabbatar? To wata rana kuma da wani wata? October ne. October? October. It's October. Alright. To malam Imam muna godiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Me suna malam? Sunana Muhammad Usman. Malam Usman yana son ma wani tambaya. Allah sana sani. Yaushe Najeriya ta samu incin kanta? Najeriya yanzu muna a shekara 59 da samun yancin kanta. Wace shekara? Yawa. Ban san shekaran ba amma yanzu na san cewa muna a shekara 59 da samun yancin kai. To malam muna godiya. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Me suna malam? Sunana Muhammad Awal bin Suleiman Gashiwa. Malam Awal muna son na ma wani tambaya ne. To ubangiji Allah bani ikon an sama. Yaushe Najeriya ta samu incin kanta? Najeriya ta samu incin kanta na 1960. Wannan wata? To wannan watan na ina ga is it February ne? Ka tabbatar? Na tabbatar. Are you very sure? Yes, I'm very sure. Malam Assalamu alaikum, wannan shine karshen shirinmu na wannan satin. An san tambayar mu shine 1 October 1960. Sai a bibiye shafin mu Bade TV, subscribe kuma kar a manta a danna subscribe. Baby, yeah, just be mine. If not, I feel my time good. Baby, yeah, just be mine. If not, I feel my time good. Yeah, baby. I look into your eyes. The sky is so bright. Oh, you're my light. I go be your Mr. Right. Anything where you want, we go buy them for shop right. Hey, I'm in love. Tell mama I dey in love. Yeah, I landed in love. Hey, he done. I dey here just beside you. He done.